Idan kuna buƙatar kallon bidiyo kamar na rawa ko kuma dirama irin masu ban dariya, sai ku kafta a cikin shafinmu mai suna Shabab Rasta TV. Ku danna subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin nuna muku sababbin shirinmu da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon tasharmu Shabab Rasta TV. Mutanen gida yanzu na fito daga gida dama gurin ka zan ci ni ma zan ci yanzu aka amma tun da guri na ka zo sai mu tafi mu shiga ciki saboda ranar tana da zafi ka san akwai labari nake so in ba haka ne akwai ranar tana da zafi mu sai a ciki haka ne wallahi kace abokina akwai labari na da wani labari abokina. Menene labari? Mama ta ce ta takura min kana je kauye wallahi ni kuma ka san kauye nan ba son zuwa ne nake ta takura ma lalle sai ka je kauyen ko shine kauyen da kace mai a kwanakin baya shi ne nace ma a kwanakin baya ta takura min sai na je kuma so yanzu to ya ka isa la wannan soyi na mun yanzu ai dole ka tafi dole ka tafi kauyen nan ba wanda zaka yi abokina ba na son zuwa kauyen nan gani kula da raba son zuwa kauyen nan dole ka tafi kuma tun da dai ta matsa ma abokina ka tafi ta takura min tana je na ga da antan nan ta ni kuma ba na son zuwa to dole ka tafi amma ni kuma ni ba zan samu tafiya da kai ba saboda yanzu ma akwai wata waka ta wasu mutane nake rubutawa ban samu zuwa da kai ka ji wata matsala ku da kai na zo in ce ma ka so ka rake mu si ka ji wata matsala akwai wata waka ta gidan Alhaji Buhari wadda nake rubutawa auren da ne da za a yi to ita nake rubuta yanzu ka san ba zan samu zuwa da kai kuma ka san zama sun yi min tankwaf sama kai ba yadda za a yi in tafi da kai haka ne akwai wani san amma to zan dai abin da haɗe zuwa da an kai in kai ta wakana to ta yi na san za ta wakana saboda tsohon ka ta matsa ma kuma dole ka tafi aboki na na ji ba yadda za ka yi dole ka tafi to ya za mu shiga ga muka iya dole ka tafi kuma na ji an ce yayi akwai yan rawa ma gare a can na zanci akwai yan rawa ka je ka duba mu da su yaya kakan halaka kana koyon gayen san haka labaran su ina da labaran gayon can ka tafi ka duba ya su amma kai na baka san tun da aikin ka ne kana zuwa ina zuwa na je kauye na taba zuwa kauyen aikin ka ne kai business din su yaya in wata kila ni ma sai in bi ka can in na gama waka ka in Allah ya ce ni gobe zan tafi to babu matsala na in ka tashi sai ka daro sai ka yi min waya to babu shan kai aboki na ni zan je yanzu to sai ka ka yi min waya to kala zan je Allah ya ci gobe da sati aboki na zan waya gobe da
Yaushe ne a garin namu? Wallahi yanzu na iso. A kuma da ina haka? Wallahi da garin mu nake na zo wannan kauyen na ka san mama ta ce ta matsa min. Ta ce sai na zo na gaida antan nan to take a garin nan. Ya zama dole wannan, ya zama dole. Wallahi ba na son zuwa ta takura min sai na zo na gaida ta. Ai dole ne ma ka zo ka gaida su. Ka gani yanzu gidan ma ban sani tun ɗan ake ta tafiya na sai inda zan je. Daga Allah sai ga Allah ya haɗa ni da kai. Gidan za ka sai shi. To zo mu je. Zan nuna ma gidan. Lala zo mu je. Malam Yusuf gari ya cika haka. Ai an yi sabon gini. Ai sanar bakar nan taku ba haka take ba. Yanzu mutane. Gari ya cika malam an kadi ba min gani. Gari ya cika komai ya canza. Ina rena wannan karkara ma mata ta yi ta min faɗa yanzu in gaishe da antenna ta. Ai ka daɗe rabonka da neniya. Na ji maruba zan zo duk gidaje ɗaya ne. Kadi ba gidan filan da gidan. Guri ya cika. Guri ya cika. Mutane sun zo malam. Kuɗi ya zo. Ya bar kai dai na. An yi noma an samu amfani. To yanzu sai mu je mu ƙara sa gidan min gidan. Kai, Mali su wannan yarinya kuma daga yana zuwa. Ai wannan yarinya ai wannan gari ce. Mali su yarinya na Allah ta haɗu. Ko ta yi da kai? Kwarai kuwa. Haka ne, amma akwai matsala. Matsala, me matsalar ta? Akwai wani da ya gagari kowa a garin nan. Shi yake so. Haka ne. Yanzu dai ka gare Mali su yanzu na zo a garin nan. Bari yanzu ina so wannan kayan huta, gobe in ya so za mu haɗu mu kammale bayan labaran. Shikenan, to ba matsala. To sauka lafiya za mu je sai mun haɗu. Nagode. Ana zagaye gari. Wani ma zaga wannan garin naku. Wannan garin namu ai matsala wanda bai saba. Malin sun washe Allah garin ku ya cika. Ya cika kuma bai kuma cika. Wannan karkasan na bata ba haka take ba. Ba haka take ba lalle an yi sabon gini. Akwai sabon gini. Sai dai amma wani hanzari ba gudu ba. Ka san ni yarinya nan to na kalle ta zai da kyan nayi bacci. Kai. Ita din nake gani a gabana. Ko? Wallahi Malin Yusuf. Kai amma jiya kana ban zancen wani saurayi na to wanda kace ya addabi kowa a garin nan. Mutunan nan fara kaka gani. Ya kashe mutane da dama cikin wannan unguwa. A sanadiyar son wannan yarinya ko ce? A sanadiyar son wannan yarinya. Mutanen da ya kashe ba adadi a garin nan. Ta zai yanzu ya haɗu da shi. A ina zan haɗu da shi? Ka gama haɗuwa da shi. Tunda ka kama son mutu ne sai ka gama haɗuwa da shi. Shikenan kai ma ni na kama kidaya ga cikin sahun matacci ma. Kai Malam Yusufa. Haka ne. Kai Allah sarki Allah mai iko. Ka gota halitta? Wannan sai ku ne abokin mu bari ya so ya baka labarin sa. Abokin ku? Bari ya so ya baka labarin sa da kansa. Sannu kaji. Dan Yusufa ko shine bakon da ya zo jiya? Shine wannan bakon da ya zo jiya, shine wannan mutumin ka ya. Ni ne wannan zo jiya. Ko shine wanda ka bani labari ne ya ce iya son yarinya Eshkila? Shine kansa wannan. Ni ne malam. Ai ko saboda ina gani an ga mai an ce sakon ya je mai an ga mai an ce akwai wani iya son yarinyar tasa. Kai sakon ya isa mai? Ko fa. Bari abokina Yusuf ya baka labari na. Labarin ka? Wani labari kuma nashi? Zan baka labarin sa dan ina ganin akwai wata rana. Ina fatan Allah. Ba wata abuwa da dama, ba wata afuwa. Ba wata afuwa wadda zama. Da gamin kawashi. Lalle wannan gan ya cika dan iska, amma ku
kyale shi ni zan yi daidai da zamaninsa. Kai Jabir ba za ka iya da shi ba. Yaro kenan a kan garin nan Kaduna idan ka san da ake cin big boy to ni ne. To an buga da ni an gaza ba zan da ni. Amma in ka je ka yi a hankali da su. Kar da ka damu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duguja, ina kake? Kana ba himabi? Shigo na ina kira. Ya aka yi ne oga? Duguja na yi mawarkin yarinyar nan ta mare ni. Wace ce wannan yarinya oga? Wace ce ban da Maryama? Oga, yarinyar nan dole a tashi tsaye. Mu je wajen wani boka ana ce mai boka dan tini. Boka kuma? Oga. Lalle duguja yarinyar nan sai an je wurin boka. Za mu je yanzu nan. Tashi mu je. Boka dan tini. Kana ina? Dakata. Na san me ke tafe da ku. Na san kuma abin da ya kawo. Ku dakata. Na san abin da ya kawo. Ku dakata. Na san abin da ke tafe da ku. Boka dan tini. Wata yarinya ce muke so bata ba mu haɗin kai ba. Na ce muku na san abin da ke tafe da ku. Yarinya ce kuke so ta ce ba ta son ku birni take so ko? Haka ne boka. Za muku magani ku dakata. Ku yi kusa, ku amshi wannan magani, ku je sabuwar makabarta ku binne shi. To daga yau wannan yarinya aiki duk an gama. Insha Allah boka. Kai, ku daina kiran sunan Allah nan ba a kiran sunan Allah. Ku je ta baya. Ku je da baya. Baya da baya na ce. Ku je da baya. Ashe da yau da ke son ki ba da zuciya ta ba.
mai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba idan na samu zarar samun ke ba za na tanka kowa ba ban ga mai harara ba dare na waiwaya ba ya ganke za na tura wahalar zuwa garin nisa an taɓa ki jira ni da wakila sai na zo na ɗaukansa idan kiran ki daidan ki zo na kalle ki gimbiyar hausa siri na rayuwa ta ke ce kira da na amsa kuma ba ki daɗi kare ta kin ba ni takin halasa inda ya ganke na yi nisa in ma kiran da zan amsa kila su ganin mu kila su ya kama zuciya ta ne na jin kamar mafarki ne na san ki so mataki ya ni abokina Guddiya lafiya. Wallahi lafiya abokina. Ina ka zai ta waye na inda ka je. Wallahi na je yanzu ga garin ne in ga yayi a garin naku. Garin naku ka gari. Abokina haka kuke zaune a cikin wannan garin naku. Kaga wani kaji ba ka ga wannan wannan dakin yadda yake. Gargadi abokina na ka tsama mun nan ta matsa ne na ga da antenna to ka abin nake mu gudu. Abokina ai zama a wannan gari sai haƙuri. Sai haƙuri abokina. Amma ni ba zan iya zama a wannan garin ba abokina. Ko yi ma kake a garin ba na yarinyar nan ba. Da garin nan da na zama da ita a cikin garin. A wannan garin haka abokina ake zama. Kadi ba ka ga wata fanka. Ni ba ka ga wata fanka abokina. To wannan ma zai nasa aka da gidan makwata. Jiya kamsa aka ba cikin doka ta yana sa aka mi da kauye kenan ai shi kauye sai dai haka. Kauyen ne ma ɗaya naga da dan makari. Da kai kaga ban so nin ma kali ba gani ko da yake na san ku sai kida sai ba ku zama sai da kida aboki shi yasa ka sai da zan mu zama babu zai na san aka yi ma gidan makata na sa aka kame shi haka ne aboki na masha Allah amma wannan karkara zama cikin wannan karkara zama cikin ta aboki na sai wanda ya shirya to kai aboki na me yake damun kaka kai dai bar aboki da nazo naga ka shigo wani kangi labarin Maryaman nan ne ya bani mamaki buga har yanzu bata bugo ma ba na mata gizgurna mashi da biyar bata dayan ba haka fa je wajen text biyar ka mata aboki na bata komo ba mu je gidansu an ce ba ta nan lafiya ko wannan jiya haka muka je gidansu an ce ba ta nan kuma mun ga shigar ta so biyu muka shigar ta kuma duk inda muka aika yaro sai a ce ba ta nan anya ko aboki na al'amarin nan ko lafiya ba lafiya ba abokina ba lafiya ba abokina wannan al'amari abun aje a duba ne wannan al'amari ba zancen shiru ne bayanin nan adiba a ga ko da wata makarkashiya gaba ɗaya ta sake wallahi abokina Maryama ta sake min gaba ɗaya abokina to abokina mu je mu diba mu gani lalle mu tuntuɓi wannan aiki ba banza ba abokina wallahi ba banza ba abokina amma wani an gari ba gudu ba akwai wani malami da nake gan su malami Yusuf suna zuwa gudun suna ɗaukar ahadari a guri ne suna ɗaukar ahadari ko to mi zai hana mu je wajen wannan malami to mu je mu yi tambaya wajen malamin nan mu diba yaya wannan al'amari ya aka yi haka mu je mai mu je abokina mu je mu diba malamin nan mu wannan al'amari wata kila abokina ko da wani asiri a ƙasa ba mu sani ba to ka ce zancen yin da yake abun ya soma damuwa ta abokina to mu ta mu je wallahi abokina ai zaman garin nan naku sai wanda ya shirya kai dai bar abokina na matsayin kuma baladi haka ne na matsu haka ne abokina na matsun kuma baladi abokina zaman ne ya fara damu na haka ne wallahi abokina to kai aure baka sai a ka aikin naka ne san wanda kake ai ayyuka yanzu da ka sani waka na tsara waka na je na yi bikin an yi bikin an yi bikin an gama tun yaushe ai abokina kai dai bari ai kwanakin nan ma nake son in je abun nan in je America a ne wajen su Indian nan can ma muna da wani dan aikace ai babana ma yana can yanzu ya sa ai daga gani abokina sai na zama rich man in Africa so nake in zama rich man in Africa insha Allah Allah ya taimaka Allah ya taimaka kai da yanzu dai mu je wajen malamin abokina kan mu cike yawan surutu mu je wajen malamin mu je aya tashi mu
tashi mu je aboki wannan zama na ku aboki an ce mu mutum ta tarihin wai ai wannan aiki na ku aboki na mu tashi mu je gairi sai wanda shi kada ba da lokaci malam abokin nan nawa ne yake son yarinya to yana son yarinya malam tana ba shi haɗin kai to ana cikin haka yarinya yi ɗan wannan garin na kuce za to ana cikin haka to akwai wani wanda ake ce ma Eshkila shi ma yana son ta malam ko ka san shi Eshkila haka ne ku ni ko na san Eshkila don ko ya ga gari kowa a garin nan haka ne malam to yana son yarinyan nan a garin nan to yanzu shine muka zo wajen ka saboda yarinyan nan yanzu ko da zamu mata waya ba ta dagawa mu aika gida sai ta ce a ce ba ta nan mun rasa gane makarin yarinyan nan malam to shine yanzu muka zo wajen ka mu duba mu gani ko da wata makarkashiya a ƙasa ba mu san yadda aka yi ba saboda mutumin nan mun yi takwakiya da shi kwanakin baya ya ce muna lalle yarinyan nan shi zai aure ta yanzu ka ji abin da ya kawo mu wajen ka malam sai ya duba muna gani da Allah nan mushkila yaya to yara za a duba muku wannan aiki ka duba malam lalle yara akwai matsala matsala malam kwarai ko matsala yawa ta mi malam ina gani wannan yarinyar ta ku ba dai ba na ga asiri asiri malam kwarai ko asiri ya kai mata kwarai kuwa amma ba matsala dan na gano aikin to yanzu mu dai so muke a karya asirin malam wannan asirin zai kare insha Allah to malam a duba Allah zai kare insha Allah bana duba gani dan daraja annabi sai a karya muna asiri lala wannan ba wani zan insha Allah zan kare shi sai an bani asiri je kawai ni zan kare shi malam ga sadaka ga sadaka wannan sai ku rike wannan ai malam ba mu aiki kawai zan sadaka ce to ai malam sai ku yayi kyau ya wuce sadaka ce to mun gode malam za mu muna godiya malam muna godiya mun gode
baka sawa da aka yi ba malam Yusuf. Haka ba shi labari. Ai yarinya cewa aka yi asiri aka yi mata. Ai mun je wajen boka ma yana ga yanzu ya karya maganin. Ya karya sa? Ya karya maganin saboda yana ganin an ce yanzu a yadda ake wannan bokan ai ya kona shi. Aiki ya kyau. Bokan an ce da aljanun shi da kowa nashi sun kone gurin shi ma ba isko shi ba da aka ji. Ai Na haka ji ai na to na ce tun da dai haka ne aikin nan an karya shi. an karya shi. Amma to ka san ko aikin su ne wannan? Aikin su wani. Aikin su Eshkila ne. Haka ya ce aikin su Eshkila ne su. Ka su Eshkila? Aikin su ne wannan. Mutumin nan ya lalata unguwa. Za mu yi daidai da su a gari nan, mu za mu daidai da Eshkila a gari. Kuma ba yarinyan nan ba, yarinyan nan sai abokina ya aure ta. In dai kana a garin nan malam Yusuf, sai kaga abokina ya aure yarinyan. Allah ya sa. Insha Allah. Allah ya sa. Insha Allah. Allah ya Sai sa. kaga abokina. Allah ya sa muna da rai. To shikenan. To amma akwai wani hanzari ga na saboda kun yi na ɗaya amma ba ku yi na biyu. Me na ɗaya? Na biyu a garin nan muna da wata al'ada da sai wanda yake son iyan nan da fari sai kun zo kun yi gasar rawa wanda ya ci gasar nan to shi sai nawa Wannan ne sauki. Gasar rawa? Ana sauki na kwaki yake aure sai an sa gasar rawa. wannan al'adar garin mu ce. Wannan gare mu Mai sauki ne wannan. In dai rawa ce. In dai za ku yi to In dai rawa ce to an zo gidan. to in dai za ku yi to an gama. Ba dai rawa ba. rawa ce ba da An zo Yusuf gida. to an kaji. Yanzu muna son kuma wata alfarma guda ɗaya. Allah ya sa. Muna son wani kamar son muna son gani ne a gidan rawa. Muna son gidan su, muna son ganin su. A wajen gasa muna son gani da Gobe muke so a sa rawa gasar ruwan nan gobe nan. Insha Allah In dai rawa ce an ka gida. insha Allah za a faɗa mu. Mun yanzu za mu Bayani ji. zai gare shi. A za mu to mun gode sai mun sake haduwa. Wai. To sai mun Mun sake sake haduwa. rasta boys. Sai mun sake haduwa. Amma sai dai ka ce kana so kai ma ka je birni ko? Na ce yana so in je amma Kai dai sai mun tafi da sai mun zama mama. Sai mun tafi da ko ina ne Yusuf. Kuma da Yusuf. Mu jima lafiya. Muna godiya. Mu jima lafiya ma da Yusuf. Barry Bonders. Starboy. Them say them bad, but I swear them do nothing, no way. Them say them go throw me punch, but I swear them no reach, oh way. 20 man shall fall that day if you cross my lane, oh way. All your man shall fall that day if you cross my lane. No, you're back to the mat, open and close, touch your toes. Baby, oh yeah, yod, back to the mat, open and close, touch your toes. Oh yeah, baby, oh yeah, yod, back to the mat, open and close, touch your toes. Oh yeah, baby, oh yeah, yod, back to the mat, open and close, touch your toes. Oh yeah, baby, oh yeah, yod. Kerewa, sarewa, ba, kubeniwa, baby girl. Besoke, besile, money go beniwa. Today na shalewa, tomorrow na Vanessa. I dey give many things enough to go around. Even your girl go follow come around. Starboy, Queasy, the girl them man. Yeah. Call all the sexy girls, come out. Where the ladies at? Baby, give it to me, no delay. Baby, wine for me, no they waste time. Easy, baby, no share. Shabby, easy, baby, auntie, yeah, your dance, they make me crazy. Yeah, your dance, they make me mad. I'm feeling your sexy waist. And if you still the bass, give it to me. Just go down low. Got it to me like Ronaldo. I got the power, commando. Anywhere that you go, me, girl, me, I'll go, yeah. If she running, I'm on to the next. When she with me, a boyfriend, or ex. Yeah, cause she know we're the best. Where the ladies at? Sexy mama, oh yeah, kajo mama, kiyama sa mama, oh yeah, kajo mama. Sexy mama, oh yeah, kajo mama, kiyama sa mama, oh yeah, kajo mama. City sex, Barry Bonders, Starboy. Them say them bad, but I swear them do nothing, no way. Them say them go throw me punch, but I swear. Yau jama'a yanzu za mu sa gasar rawa. Za a ga wanda zai ci wannan gasa. Za a ba shi yarinya. Haka ne. Ta ba musu. Sa sauti Mr. DJ.
tout appelle, one go, Mr. Flavor, hey. Comment tout appelle, one go, Mr. Flavor, hey. Ku dakata. An ka ce ku dakata. A gaya musu. A gaya muku. Wannan abun da kuke yi. Wannan abun da kuke yi. Wannan ba rawa ba ce. Wannan ba rawa ba ce. Wannan shirme ne. Wannan shirme ne kuke yi. Idan rawa kuke so. In rawa kuke so. Yanzu a nuna mu. To yanzu a gani gwanin rawa. Yanzu a nuna mu. Nuna mana. Yanzu a nuna mu. Ku sa ido ku yi kallo. Mun yi aiki kai. Comment tout appelle, one go, Mr. Flavor, hey. Comment tout appelle, one go, Mr. Flavor, hey. To jama'a yanzu ba wanda ya ci wannan gasa illa Jabir da Bash. To jama'a ku taba musu. Kai. A ji a kara ga can makwasa. Za ku nuna wa. Za ku nuna wa. Ku je.